Ka duba wutan nan yadda take zuba. An kama kawai an baka tambansa matsiyaci sai kashi yake yi. Wannan Audun annoba. Wannan masifar matar. Kuta ma bura uba ni za a yi wannan bura uba a tara min wanki? Jira kake in dawo in wanke? Wa kake jira yi maka wannan wankin? Qur'ani yayana ne idan ko ka wankin kayan ka san dai halinsa. Gashi na. Wai Laure kin raina ni kenan? Kamar ya na raina ka. Wanne irin raini? Na raina ka? Wallahi baka isa ba. Yana da ya zo za ka ga abin da za mu yi maka. In ba masifa ba da bala'i. Kai? Me kake cewa? Me kake cewa? Oki ka faɗa ma duk abin da kake faɗa ba na jin ka. God have mercy upon us. Ta kawo maka wanki ka ce baka ji wani inda ne maka wanki na. Zan ma goge. Kai yayi Audu wallahi zan goge. To maza ina jiran ka. Ajiye je ka ɗauko abubuwan da za ka kawo ɗauko kayan wanki. Ba har da cewa wani menene da menene. Look at my face. Ne ma oke ne a gidan nan wallahi. Zan wanke ya. It is smoky bo. Kuma butar da ita zanna arwala zanna komai da ita. Dura butar ta haka ce. Kana wannan. Hey! Atasa! Atasa! Atasa!